Takao haske Alumana kallo suna shaida gaskiya Jagoran mu alpultawi mai hangen nesa Edu Hausa gidan fasaha garkuwar cigaba ga dukkan al'umma Da jagoran mu alpultawi mai gaskiya Allah yayi albarka ya kara jagoranci yana jawo matasa ya koya musu dabaru na cigaban rai kawa da fasaha ginshikin tafiya ilmi da kwarewa suka hursu zama an bayyana daraja an gina garkuwa Edu Hausa ke tallafawa da zuciya tinsa ga matasa masu hange don cigaban kasa Garfinsu ya bunkasa da ilimin zamani Edu Hausa gidan fasaha garkuwar cigaba ga dukkan al'umma Da jagoran mu alpultawi mai gaskiya Allah yayi albarka ya kara jagoranci Alpultawi jagora mai hangen gaba ya horar da matasa hanyar cigaba da fasahar zamani domin gina mafita don duniyar yau ta amfana da su Edu Hausa gidan fasaha garkuwar cigaba ga dukkan al'umma Da jagoran mu alpultawi mai gaskiya Allah yayi albarka ya kara jagoranci Edu Hausa makaranta mai haske ta zamo ginshiki ga marubuta da masu tunani a fasahar zamani ta kafa suna tare da shugaba mai hangen gaba Ismail Hasini Alpultawi Allah yayi albarka Allah ya zamo makagata Allah ya baka nasara Edu Hausa gidan fasaha garkuwar cigaba ga dukkan al'umma Da jagoran mu alpultawi mai gaskiya Allah yayi albarka ya kula jagoranci Kokarin su bai gushe ba kullum yana cigaba Ana karfafa matasa cikin hikima